ko baka gane ba? Ko baka gane ba? Ban gane ba. Yanzu misali in na zuwa ɗaya mai kyau ya kake gani? Idan ka da ba ka yi ba. Masu rawan. Masu rawan. Kama masu rawan. Zo. Ai ba wannan za a fara miƙawa. Ai baka sauna ba. In za ka ji da farko ai ba wannan za ka nuna ba sai. Wato kai su ne suke ma wayo ko? Da haka suke ma wayo ko? To ka taɓa cin biyar ita? A'a kai ba sai kai. Idan ta taɓa ci Allah ya tsine ta taɓa cin biyar. Wai da sunan dai wai soyayya wai in ba ta. Gaskiya bu tsini ba da ba. Sai dai mata ba. Gaskiya bu tsini ba da ba. Ba ta da ba. Ni ba da ba wallahi. Wannan fa. Nawa ka siya? Din na kwashe su da wannan. Tana yi ba? Na Allah. Wallahi tana yi. Ta wace? A ci. Na Allah ba ne. Mu ga ya bisu nan. In haɗa connector. Ya bisu. Ka inji. A'a musai. Za ka siya? Zan siya. Nawa ka siya wannan? In ji wannan. Nawa ka siya wannan abu? Wannan? 10. Na? Na mun da kana. Gashi. To ga 100. Na mun da kana. Gashi. Wani sirri.